ɗakin Allah ku je ku yi tamsilin sa ku zo kuna yawo da shi a cikin shara a tsakanin waje mutane suna gani suna dariya kun wulakanta Allah kun tozarta mana ɗakin Kaaba na rantse da Allah malaman ɗariƙa ku tashi ku yi burki ma wannan matsalar ku taka musu burki wallahi wannan ba abin dariya bane abin tashin hankali ne fitina ce wannan wallahi musiba ce gwanda kowace musiba da wulakanta kayan Allah ɗakin Allah a tarihin duniya duk kafiran da aka yi a Makka babu wanda ya taɓa yin tamsilin ɗakin nan ya fito da shi yana yawo ka je ka tambaya ka ji me ya jawo sanadin halakar da Abrahata me ya jawo sanadin halakar da Abrahata alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil wallahi tarihin duniya duk wanda yayi yunkurin wulakanta dakin Kaaba wallahi Allah bai bane sa Abrahata daki yayi a garin sa yake ganin ya kira wannan dakin da suna Qulais yaga ya cancanta wannan dakin ya kamata a koma ana bautar sa maimakon dakin Kaaba Laraba suka ji labari wannan wulakanci ne a jikin dakin suka zo suka yi kashi a jikin dakin suka feffente shi ya tambaya akai haka aka ce masa Larabawa ne suka zo suka yi wannan domin sun ga kana neman ka kwatanta wannan kazamin ɗakin naka da ɗakin Allah sanadin haka ya taso yace da zai rushe ɗakin Kaaba Allah madaukakin sarki ya dirkake shi wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul Allah ya sanya su kaman karmami wa'inda aka tattake suke hade da kashi tsakanin halakar da Abrahata da aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi kwana 50 ba kamar yadda wasu malaman tarihi suka faɗa asiratu ibn hisham yau al'ummar Najeriya ku duba halin da muke ciki mutanen Zaria ina hankalinku ya kai Zaria gari ne na ilimi ina malaman ku suka bari akai wannan dabbancin a cikin garin Zaria ta yaya za a bar wasu jahilai wawaye su je su dauko mutumin su je su dauko suwar na Ka'aba su zo su saka suna yawo da shi fi sabilillahi ku ce muna neman zaman lafiya kasar mu tana cike da bala'i insecurity ya samu a gaba an zo an hargitsa mana kasa kanmu bamu san ina muka dosa ba malaman mu sun shiga cikin jarrabawa mu muna cikin jarrabawa ina kuke so mu kai kanmu fi sabilillahi ina kuke so mu kai kanmu ina kuke so mu kai kanmu ga yan bandit ga yan kidnapping ga matsalan boko haram bai kare ba ga matsaloli na rayuwa da muke fama da shi amma ba za ku kyale kayan Allah ba ina malaman Zariya suke ina malaman zayoyoyin suke ta yaya kuka bari akai wannan dabbancin kun san ba a kamanta dakin Allah Allah madaukakin sarki wallahi duk al'umman da suka gabata babu wanda ya taba irin wannan dabbancin ko malakul muzaffar da ya kawo bikin nan wallahi bai taba bari akai mutumin dakin Kaaba kaza ana turawa ba sai a Najeriya kun mai da addini ya zama abun wasa duk abin da zai fusata Allah shi kuke yi da sunan maulidi to ina kira zuwa ga malaman Zaria kira zuwa ga malaman dariqa na kasar nan gaba daya ku taka musu burki ba zai yiwu muna kallo na rantse da Allah a zauna ana cin zarafin Allah ana wulakanta shi ba yawa ba zai yiwu ba wallahi tallahi wannan abun zai iya ja mana fitina a kasar nan wallahi tallahi wannan abun wallahi zai iya ja mana fitina a kasar nan ba karami ba wallahi yawa saboda haka yayin da kuka zo kuke tura mutumi na Kaaba da kuka yi a cikin shara mutane suna gani suna dariya ba su san illan abin da yake ciki ba wallahi wasa da ɗakin Kaaba ridda ne a addinin musulunci yau inda wani ne wanda ba musulmi bai wannan da tashin hankali ya tashi dama me yasa ba ku mutunta Allah me yasa kayan Allah ba ku mutuntawa al'umman da ta gabata bata taba yin wulakanci irin wannan ba ɗakin Kaaba fa zuwa masa ake yi wa azzim fin nasi bil hajji atuka rijalan wa ala kulli damiri ya'tuna min kulli fajjin amiq Allah cewa yayi aje ba cewa yayi mutumin sa zuwa da yawo da shi ba inna awwala baitin wudi'a lin nasi lalladhi bi bakkata mubarakan hudan lil alamin saboda haka wannan ba karamin fitina bane wannan fitinan da kuke kallo na yawo da mutumin dakin Ka'aba wallahi tafi yawon iya shegen da kuke yi yawa saboda wulakanta Allah ne wulakanta addinin Allah ne ba da dama ne ma wa'anda ba su samu daman cimma wulakanci wa dakin Allah ba su cin masa kuma da sunan musulunci za a yi wannan
duk giggiwan mahaukaci, duk haukan ba Yahude bai taba yin mutumi ranan taro na Baitul Maqdis yazo yana yawo da shi ba, wallahi bai taba yi ba. Ina kuke so ku kai mu? Ina kuke so ku kai mu? Ku bar mu ji da abin da yake damu mu a cikin ƙasar nan mana. Ku bar mu ji da daya. Wani irin musiba ce wannan? Wani irin bala'i ne wannan? Wani irin tashin hankali ne wannan? Allah ya sauke. Na rantse da Allah ni dai da na gani, wallahi tallahi hankali na tashi yayi. Wallahi hankali na tashi yayi. Wannan ba abin dariya bane. Yawa. Gashi nan. Subhanallah. Na faɗa bai tabbata ba? Ni ma'aunin da na auna shi a maganganunsa uku, shi na auna shi da su. Da ayyukansa guda uku. Na ɗaya, lokacin da ya ɗabi magoya bayansa, ya saba ma al'umman musulmi, ya je sallan idi aka kashe su. Na biyu, lokacin da corona ta zo, irin maganganun da ya faɗa kan corona. Na uku kan muslim. Wallahi idan ka bi shi, ko dai ka ce shin bai fahimta ne, ko ƙwaƙwalwan akwai wani matsala, ko kuma bai san zamanin da yake rayuwa ba ne. Amma ni in na ɗora masa laifi, na kan ɗora wa malaman da suke tare da shi, su ne manyan masu laifi. Kun san dalili? Ban sani ba. La'alla ko suna zama da shi, suna gaya masa gaskiya, shi ne baya ɗauka. To mu ɗauka a sun zauna da shi, sun gaya masa gaskiya bai ɗauka ba. Me ya kamata su yi? Su barranta da shi. Amma kuna nan kuna bin sa, to wani uzuri da ku ba mu? Wani uzuri da ku bai wa Allah ma? Mutum yana taɓar gaza, yana abu ba daidai ba. Akwai wanda aka ce a bishi akan sabon Allah? La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatillah. A wanda da ake kan sabon Allah. Amma kun zuba masa idanu. Bakinsa bai da birki. Komai faɗa yake yi. Har abin da zai jawo masa zagi, ya jawo musulunci zagi, yi yake. Yau har 'yan TikTok sun zo suna zaginsa. Karuwai sun zo suna zaginsa. 'Yan Daudu suna zaginsa. Zagin da ake masa ba ya mana daɗi. Amma wa ya jawo? Shi ya jawo. Da bakinsa bai da birki. Akan zo a bashi labarai. Labarin wasu ma ba su tabbata ba. Ya zo ɗaura kai. Ba daidai ba ne wannan. A halin da talaka yake ciki. Kai, ko ba ma wannan halin ba ma. Wallahi ba aikin malami ne kare wani ɗan siyasa ba. Ba aikinka ba ne. Kai spokesman ɗinsa ne? Yana da spokesman. Ya je kare shi. Ba laifi ka bada goyon baya gare shi, amma ka fito ka kare shi. An masa sharri, an masa kaza, ba ruwanka wannan, bai shafe ka ba. Tunda nake kun taɓa kare wani ɗan siyasa anan, wallahi ban taɓa kare wani ɗan siyasa ba. Amma zan iya ce ayyuwa ne, kyakkyawan zaton nake masa. Amma duk abin da ya ɗebo shi da kansa bakinsa, ba ruwana da shi, ni ba ni mai kare shi ba. Ce an masa sharri, an masa ƙarya, an masa kaza. In an masa sharri ne mai kare shi? Ba 'yan siyasa 'yan uwansa? Masu mai da raddi irin nasu? Su ma suna mai da raddi. Akwai spokesman. To su ba mai aikin su? Malami kai naka zo kana ce a ƙarya aka yi masa kaza aka yi masa? A hankali irin naka kai wannan ya dace? Faruwanka. Su je can su yi ta abin nan su. Kana da nasiya je ka same shi kai masa wannan daidai ne. Je kai masa nasiya wannan yana da kyau. Dama nasiya ko mu da muke akan mimbari ai mun ga muku dalili. Ko mun faɗa ba? Muka ce in shugaba ya bude kofarsa a je ai masa ko abdal wa hasan shi yafi. Amma in ya toshe kofarsa ba sai mu yi shiru? Sai mu faɗa mimbari. Sakon ya kai masa ta wani guri. Ko ba shi kenan ba? Mu da mu kiliya take ba zigza a ciki. Saboda kan ni magoya ba sa suna da laifi.